labarin sarkin da ya yi kowane sarki duk duniya harkar tsaro da komi da komi. Da sa doka. Da sa doka. Da takunkumi. Da takunkumi. Na haula fi sha'atillah ka ce ka tuno min da hadimul kundila. Alkundili ya yi ake kiransa da kasar tai. Shi wannan sarki. Alkundili ya yi mana. Wayo ni Allah ai duk familin su abulgadiya ne algadirul gadi. Algadiya. Abulgadi. Ai shi zamanin shi ne aka samu wa'annan na'urorin da ake sa. Shi fa saboda bala'in doka. Duk kasa kowa bai iya mai tsari sai da sanin gwamnati kowa pin code gari. Wato sai an baka pin sannan ka dan adam sai gwamnati ta san yadda ka san irin wani abu ya faru irin ga layi. Developed countries da an yi facing directly za a yi tracing a wurin in directly one time. To shi zamani ne ga barin hada. Shi zamani ne shi ne ya sanya ma doka ga bara. Na duk an kai ma bara sai ka bai. Don haka da waya ma mutum ya ta ya dawo da kayan jiki ne mai yiwa do ya rabe su da ya koma. MC mun Tun ko ka san Allah in yayi sahur tun karfe 4 na mareci yaka shiga kicin yana zaune yana jiran su a ƙara abin budin baki tun fo yana cikin kicin sai bakwai ya kai tuwa. To ka faɗa min akwai wanda ka kauna da muhibba ta abinci irin bakin boda. Kai an taɓa kai ma dodo hura da ƙasar Labano an gato da ita da Rabanul Baraya irin madarar da in kana talaka ka fara shanta kana samun kare arziki. To irin wannan hura ce ta mai gida wai bakin boda kawai bakin halin dodo wanga live an yi abu. Boda ba haka an kai ba boda tsakanin ka da Allah mai gida na hituwa ya ce wata bahura tai da jirgi an ka biya mu hora wata taho da wata kaza amma la boda irin 50 liter na rantse da Allah wai daga testing ya shanye horin nan 50 liter daga testing dubbulan da haga ya cire na ramin wurin ga ya tsari ne don kwalla hudu ya ka sha ta kunu birthday dole ne irin su bakin boda a wada mashi shugaban kasa akwai aiki cikin kasa ga shugaban kasa don akwai waɗanda suka ce uwanin kasa don haka amma yanzu ba wannan magana abu ni ba ko ne kaka kawai mu yaren shakkau ne ka taɓa jin kaka kau na shakkau kenan sai mu shuka rashin mutunci a ba wancan shakkau wanda shakki shakkau ba shakkau na shuka abinci nake magana to yayi didi